بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبيين واشرف المرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته الى يوم الدين. باي هكا ان السلام عليكم ورحمه الله. barkamu da saduwa a wannan yammaci na asabar wanda ya dace da 15 ko 16 ga watan 6 shekara ta 2023 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 24 ga watan 8 shekara ta 2002 miladiya. Dan ci gaba da karatun tafsirin Al-Qur'ani mai girma, wanda a lokaci na karshe da muka yi tafsiri mun tsaya ne a ƙarshen Suratul Buruj, was-sama'i zatul buruj. Yau kuma za mu tashi farkon Suratul Tariq, wato was-sama'i wat-tariq. Suratul Tariq makkiya ce, kuma sura ce wadda aka saukar da ita kafin hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babban abin da take magana akai yiwuwar tashin kiyama, kudiran Allah maɗaukakin sarki wajen halittan bil adama, tare da bayyana kudirarsa wajen sake farfaɗo da ɗan adam a ranar tashin kiyama. Ya tabbata cikin hadisi daga Jabir ibn Samura, Allah shi kare yadda a gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yakan karanta was-sama'i wat-tariq da was-sama'i zatul buruj a cikin sallolin az-zahr da al-asr. Yakan karanta waɗannan surori guda biyu ko kuma surorin da suke kama da su. Idan an ce kama da su, yana ɗaukan kama da su ta fuskar abin da suke kunshe da shi na ma'ana, ko a ce kama da su ana nufin kama da su ta fuskar adadin ayoyi. An gane ku? Sannan ya tabbata cikin wani hadisin daban, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance wani lokaci yana karanta waɗannan surori guda biyu, was-sama'i zatul buruj da was-sama'i wat-tariq, a cikin sallar isha'i. Kuma ya tabbata cikin hadisi daga Jabir dan Abdullahi, lokacin da aka kawo karan Mu'az bin Jabal ya yi doguwar sallah da mutane, ya tsawaita har waɗansu sun jigata, manzo Allah ce da shi, afattanun anta ya Mu'az, shin kai Mu'az kana so ka fitina mutane ne cikin addini, kake doguwar sallah har ka hana waɗansu zuwa sallar jam'i? Innama yakfika an taqra was-sama'i wat-tariq wash-shamsi wa duhaha wa nahwaha. Ayya isheka ka karanta was-sama'i wat-tariq, ka karanta wash-shamsi wa duhaha a cikin sallah da makamantan su, ba sai ka tsawaita da yawa ta yadda zaka wahalar da mutane ba. Abinda dai duk wannan ke nunawa matsayin wannan sura. Da haka muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fahimtar ayoyinta daidai tare da yin aiki da abinda ta kunsa. Me Allah ce? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب. وبنجي تعالى والسماء والطارق. والسماء إنا لنصوى دسماء wat-tariq, kuma ina rantsuwa da tauraro, domin lafazin at-tariq a larabce yana nufin dukkan abin da ke zuwa cikin dare. To galibi ko taurari sun fi fitowa ne cikin dare. To sai malaman tafsiri suka yi sabani dangane da wani tauraro ake nufi. Dukkan dai maganganun da suka yi, babu wani dalili daga Allah ko manzo sallallahu alaihi wa sallam da yake tantance wani tauraro guda ɗaya cewa shi ake nufi da lafazin at-tariq. Da haka lafazin at-tariq yana gaskatuwa akan kowane tauraro daga cikin tauraron da ke fitowa daga sama, sawa'un kanat sayyaratan aw thawabit, domin daga cikin tauraron sama akwai tabbatattu auri dai waɗanda ba sa motsi, daga cikin tauraron sama akwai masu gudu, akwai waɗanda gudun su gabas da yamma ne ko kudu ko arewa, akwai wanda sama da ƙasa suke motsi. To Ubangiji ta'ala na rantsuwa da sama, sannan kuma yana rantsuwa da tauraro. Was-sama'i wat-tariq wa ma adraka ma at-tariq, me ya sanar da kai abinda ake kira at-tariq, wato shi tauraro. Me ake nufi da at-tariq? Sai Allah fassara shi da cewa an-najmu ath-thaqib, shine tauraro mai matukar haske, wato tauraron da yake ba mai haske da yawa ba, baya amsa sunan at-tariq. Lafazin at-tariq ya fi gaskatuwa ne ga tauraro mai haske, wanda an fi gane shi lokacin da dare ya duhu.
daga ne sai ma larabawa ya zanto kaida ne a wurin su akan ce at-tariq ga dukkan abin da yazo da daddare shi yasa ya tabbata cikin hadisi annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam naha al-musafira an yatruka ahlahu laylan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana cikin hadisi matafiyi kawai yazo gidansa cikin dare ba tare da iyalinsa sun san yana tafi da zuwa ba indai ka zo cikin dare karfe 10 karfe 11 to sai ka je ka kwana a masallaci ko ka je ka kwana a hotel ko ka je ka nemi alfarma a wani rika kwana amma ba za ka je gidanka ba manzon Allah ya hana in kana so ka zo gida ka kwana a gidanka to sai ka zo da sauran rana ko kuma in cikin dare din za ka karaso iyalinka ya kasance sun san kana tafi dare yayi maka a hanya amma ba a san za ka dawo ba ba a zatanka ka zo cikin dare karfe 10 ko 11 ko 12 kana dukan kofa ka saba sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya bayyana hikima din yace hatta tastahidd al-mughiba har wadda take al-mughiba ma'ana wadda ke kila saboda mijinta baya nan ta bar ko ina gashi a jikinta ba tare da ta tsauntace shi ba gashin hamata da sauran wuraren da ba kyau a bar gashi a wajen hatta samu sukunin gyara jikinta dan ta san cewa mijinta yana zuwa kuma hatta wadda ta bar gashin kanta ba tare da tsafta ba tare da tajewa ba tare da gyaran gashi ba ita ma ta samu sukunin gyarawa idan ta san cewa mijinta wato ainihin da rana ya zo amma idan ya zo mata da daddare ya za ta yi ta yi wannan kimtsin cikin dare to wannan kuma sai ya faru zuwa ka ganta a cikin wani yanayi wanda za ka ji soyayyar ta rabu a cikin zuciyarka to wannan shine hikima din was-sama'i wat-tariq wa ma adraka mat-tariq an-najmu as-saqi tauraro mai haske shine ake kira as-saqi to abinda wannan ke nunawa ubangiji ta'ala na da dama ya rantsa da duk abin da ya ga dama nan gurin ya rantsa da sama ya rantsa da tauraro a wani wurin ya rantsa da dare ya rantsa da rana wal layli idha yaksha wan nahari idha tajalla wash-shamsu wadhuhaha wal qamari idha talaha wal layli idha as'as was-subhi idha tanaffas da sauransu Allah yana da dama ya rantsa da duk abin da ya ga dama amma mu mutane ba shi halitta mu rantsa da sunan kowa sai sunan Allah manzo Allah ce man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut dukkan wanda zai rantsuwa to ya rantsa da sunan Allah ko kuma ya shugo a wani hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallam yace man halafa bi ghairillahi faqad ashraka dukkan mutumin da ya rantsa da wani abu ba Allah ba to ya tabbatar yayi shirka amma ubangiji ta'ala fa adalli ma yuridu da haka yake rantsuwa da duk abin da ya ga dama ba kuma wanda sai tambaye shi saboda me dan shi fa adalli ma yuridu ne la yusalu amma yafalu wa kuma yusalu haya ta gaba sai Allah ta me إن كل نفس لما عليها حافظ إن كل نفس لما عليها حافظ أو تكراء إن كل نفس لما عليها حافظ كومتي لما عليها كومتي لما عليها حافظ إذا منتو كراء إن كل نفس لما عليها حافظ سيزنتو إن أنا نقول النافياتي in kullu nafsin babu wata rai a sararin duniya din nan lamma alaiha hafiz face sai akwai mai kiyayewa tare da ita akwai dan gadi tattare da ita sai zanto lamma ma'anar ta illa kan fahimta ku illa istisna'iyya kenan in kullu nafsin yani ma kullu nafsin illa alaiha hafiz babu wata rai a ban kasa face ubangiji subhanahu wataala ya turo mala'ika da ke lura da ita ya turo dan gadi da ke kula da ita an gane ko lahum akbatun min bayni yadihi min khalfihi yahfazunahu min amri llahi wannan abin da ke nunawa kenan amma idan mun dauki qira'ar lama alaiha hafiz in kullu nafsin sai zanto in dinnan mukhaffafatun min athqila asalin zance innahu lalle yadda al'amri yake kullu nafsin kowace rai lama alaiha hafiz lalle akwai mai gadi tattare ita sai zanto la dinnan litawkid ma za'ida ce wanda ko babu ita zance ya cika amma yi utabiha li tawkidil ma'ana akan kawo ta domin karfafa ma'ana yana fata an fahimta to cikin kirawoyin guda biyu ko mu ce babu wata rai face akwai mai gadi tattare da ita idan mun dauki kira'a farko kenan ko kuma ce lalle ko wata rai akwai mai gadi tattare da ita ma'anar ta canja duk ma'ana ɗaya ce to amma da ma'anar farko da ma'ana ta biyu wace tafi karfi ma'anar farko ta fi karfi domin a ka'idar zance a cikin larabci duk abin da aka kore sannan sai aka yi to gaciya ya fi karfi an gane ku kace in kullu nafsin
lamma alaiha hafiz, babu wata rai face akwai mai gadi ta tare da ita, ya fi karfi ta fuskar ma'ana sama da kace lalle kowace rai akwai mai gadi ta tare da ita. Don haka ne aka kawo wannan a cikin kalmar shahada la ilaha illallah, a madadin a ce Allah madaukakin sarki abin bauta ne, sai aka ce babu abin bauta gaba ɗaya ma sai Allah madaukakin sarki, don wannan ya fi karfin ma'ana. An fahimta ko? Da kuma Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ kage ce ma khalaqatul jinna wal insa, ban halitta mutun da aljanba illa liya'budun, sai domin su bauta mini, ma'ana kaga duk lokacin da aka kore zance sai aka yi istisna'i ya fi karfin ma'ana. In kullu nafsin lamma 'alaiha hafiz, lalle babu wata rai a ban kasa face ubangiji ta'ala ne ke kula da ita, shi ke lura da ita, shi ke tanadan mata abin da za ta rayu a kai, shine kuma ke daukar rayuwarta lokacin da rayuwarta ta kare. Sai Allah ce mi fal yanzur al insanu mimma khuliqa khuliqa mimma indafiq yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib إِنَّهُ عَلَى رَجْعِهِ لَقَادِرٌ يَوْمَ تُبْلَى السَّرَائِرُ فَلْيَنْظُرِ الْإِنْسَانُ مِمَّا خُلِقَ لَلَّهِ دَنْ قَدَنْ يَسَائِدُ يَغَنِي مَنَا يَلُورَتِ وَمِمَّا دَغَ مَيْنَيْنِ خُلِقَ أَكَ هَلِتِيشِ يَزُرِ إِدُوَ يَغَمَ فَارَسَا dan mai dan adam ke girman kai, ko dan yana da mulki, ko dan yana da dukiya, ko dan yana da ilimi, ko dan Allah ya fifita shi akan wadansu daga cikin mutane, ya duba asalin su ai guda ɗaya ne, shi da sauran bil adama. Babu wani mutum saboda sarautar sa, ko dan kudin sa, ko dan mulkin sa, ya kasance sinadarin da aka yi shi na zinare ne, sauran mutane kuma an yi shi da toka, ko sinadarin da aka yi shi daga ruwa ne, sauran mutane kuma an yi shi daga wani abu daban. Dukkan bil adama gaba ɗaya asalin su ɗaya ne. Fal yanzur al insanu mimma khuliq, dan adam ya duba ya gani daga me aka halicce shi. Khuliqa an halicce shi ne min ma'in, daga wani ruwa, dafiq, wanda yake mai tunkuɗar juna, ma'ana dafiq anan ismul fa'il ne amma ma'ana hu ismul maf'ul, yani min ma'in madfuq, daga wani ruwa, abin injizowa, abin turowa, shine tsugumani, min ba'in dafiq, yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib, shi wannan ruwa yakhruju yakan fito ne min bayni sulbi, daga tsakankanin gadan baya, wat tara'ib, da kuma kashin kirji. An gane ko? Domin tara'ib jam'in na kalman tariba, idan an ce tariba kuma shine kashin kirji. An gane ko? Waɗansu malamai suka ce ba wai kasusuwan kirji gaba ɗaya ba, a'a daidai inda idan mace ta sa sarka, ina kwaɗan sarka ke sauka, to wannan wurin shine ake kira tariba a cikin larabci. In suna da yawa tara'ib, wai shine wancan shaitanin lokacin jahiliya yake cewa muhafafatun baydau ghayru mufadatin tara'ibuha maskulatun kasu janjali, ma'ana tara'ib kenan, wato daidai inda kwaɗan sarka ke tsayawa kenan. An fahimta ko? Ya kharaju min bayni sulbi wa tara'ib, yana fitowa daga tsakankanin wato gadan baya da kuma tara'ib, ko kace kirji ko kace kashin kirji. To anan sai malamai suka yi sabani, daga ina ne hakikanin inda mani ke fitowa a jikin dan adam? Waɗansu suka ce tara'ib din nan ana nufin tara'ibul mar'a, sulb kuma shine sulbur rajul, wato yana fito wato mani namiji yana gadan bayan sa kenan, mani mace kuma yana kirjinta, min bayni sulbi, daga tsakankanin tsatso na dan adam, gadan bayan namiji, wa tara'ib, da kuma wato ainihin kashin kirjin mace ko kuma kirjin mace. Haka waɗansu malaman tafsir suka fassara. Waɗansu suka ce a'a, min bayni sulbi wa tara'ib duka ya shafi mace ya shafi namiji, ai min bayna sulbir rajuli wa tara'ibihi wa min bayna sulbir mar'ati wa tara'ibiha, wato duka gaba daya, domin inda yake fitowa din daga cikin kirji ne, daga kuɓi, a nan gurin kwayar halittar mani din take, ta iya canja wuri daga nan zuwa can gurin, ko ta karɓi sako daga nan zuwa can gurin, kamar yadda malamai suka yi bincike a ilimin zamani suka nuna. Amma dai babu cewa wato dagon mani da namiji daga gadan bayan sa yake, babu nassin da ya tabbatar da haka, mace kuma daga kirjinta yake, babu nassin da ya nuna haka. Dukansu gaba ɗaya na tsakankanin na namijin da na mace yana fitowa ne daga tsakankanin kashin gadan baya da kuma wato ainihin kashin kirji. Ina fata an fahimta. Kina yakhruju min bayni sulbi wa tara'i, innahu ala rajihi laqadir, innahu lalle shi Allah madaukakin sarki, ala rajihi, a bisa ga dawo da dan adam ranar tashin kiyama bayan mutuwarsa, laqadir, mai iko ne akan haka.
ba zai gagar Allah ba dawo da dan adam a ranar tashin kiyama. An gane ku, yau shi zai dawo da shi yau matubul sarair, ranar da za a bincika asiran mutane, ranar da za a jarraba asiran mutane, kowane mutum a yi masa fallasa dangane da ayyukan da ya koyi bai san Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa an rubuce ba, bai san cewa za a zo a yi masa bayani dangane da ayyukan nan a ranar tashin kiyama ba. Shine yau matubul sarair. Tallace ni. فما له من قوة ولا ناصر فما له من قوة بايد ونكرفي ولا ناصر كون متمكي شيطان قدن على نمد الله زي كاما شد لي فرصا تيجي والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل والسماء ذات الرجع انا رنتسوا da sama ma abuciyar ruwan sama domin ar-raj'u ana nufin ruwan sama din ruwan sama kuma an ambace shi da suna ar-raj'u li'annahu yarji'u aman ba'da amin domin yana komawa a kowace shekara wannan shekarar yazo idan ya dauke shekara mai zuwa ya sake komawa shi aka sa mata was-sama'i zati ar-raj'i ina rantsuwa da sama ma abuciyar saukar da ruwa ko ma abuciyar ruwa wal-ardu zati as-sada ina rantsuwa da kasa ma abuciyar tsatsagewa domin ita ce take tsatsagewa wato ainihin tsirrai su fito daga cikinta dangin kayan abinci da dangin kayan marmari da kuma abincin dabbobi ko kuma za ta sada ma'abuciyar ramuka wanda ƙoramun ke gudana a cikinta ba sa yankewa rani da damana shine as-sada udun ina rantsuwa da sama ma'abuciyar saukar da ruwa ina rantsuwa da kasa ma'abuciyar tsatsagewa tsirrai na fitowa daga cikinta menene sanadiyar rantsuwar innahu laqawlun fasl lalle shi alqur'ani mai girma zance ne filla filla ba zaurance bane ba bayani ne wanda yake filla filla daki daki wanda duk yake jan harshen larabci ya karanta zai iya fahimta abinda duk ya taure masa kai bai samu fahimtarsa ba zai samu karin bayani cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wama huwa bilhazl da dai bai zanto abin wargi ba ko abin wasa ba alqur'ani zance ne na Allah madaukakin sarki wanda ya kunshi bayanin shari'a ba an saukar da shi bane dan wargi ko dan wasa sai Allah ce innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahhilil kafirin amhilhum ruwaida innahum lalle su kafirai yakiduna kaidan suna kulla kaidi matukar kaidi domin cutar da annabin rahma sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa ko domin hana ruwa gudu game da gudanar da'awa ta addinin musulunci ko domin yawan musulmai makarkashiya da zakon kasa innahum yakiduna kaidan Allah ce wa akidu kaidan ni kuma ina kulla kaidi matukar kulla kaidi su suna kulla kaidi don su cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda suka yi imani da shi ni kuma ina kulla kaidi domin tsamar da annabi daga kaidin su kafirai domin tsamar da sauran mummune daga kaidin su kafirai an fahimta ko kaidin da suke na farko zalunci ne kaidin da Allah yake mayar musu martani da shi shi ko menene adalci ne dan suna su zalunci ne tunda ba wani dalilin da za su yi kaidin suka yi wanda Ubangiji ta'ala ya kuma mayar da martani a kansu wato sakamakon irin abin da suka yi kamar da Allah yake cewa wa makaru makara wa hum la yash'urun فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين ومكروا مكرا للي كافريسهم كل ما كرتي متكر ما كرتي دان تتدى النبي صالح عليه السلام دي دي تكين النبي عن الله ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون منكو من كل مسوة دبارة دان مكركشي الأماسو بسساني با tunda su suna yi Ubangiji ta'ala na mayar masa da martani karshe waye zai ci nasara Ubangiji ta'ala ne zai ci nasara kansu don wallahu ghalibun ala amri walakin aktharun nas la ya'lamun shine cewa makarna makarun wahum la yash'urun fanzur kayfa kana aqibatu makrihim duba kaga yaya karshen aqiba ta makircin su ya kasance anna damarnahum wa qawmuhum ajma'in lalle mu musa su tare da dukkan mabiyan su gaba daya ba wanda ya saura a cikin su fatilka buyutuhum khawiyatan fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi dhalika la ayatin liqaumin ya'lamun inna fi dhalika la ayatan inna fi
ذلك لآية لقوم يعلمون ubangiji ce fa tilka buyutuhum ai wadannan gidajen su nan ga sanan kuna wucewa ku je ku gani in kun je yawon shakatawa gidajen adawa har yanzu akwai sauran su akwai burbushin su khawaya tan bi mazalamu sun riga sun rushe saboda zalancin da wanda suka zauna a cikin gidajen su kai an rusa su da gidajen an gane ko khawaya tan bi mazalamu inna bi zalika laayatan liqaumin ya'lamun lalle a cikin haka dan akwai aya ga mutanen da suke da sani amma wadanda ba su da sani ba su daukan wannan a matsayin aya mana dai duk wadanda suke makirci dan ci cutar da addinin musulunci ubangiji ta'ala na mayar musu da martani game da makircin su sawa a da ko a yanzu ubangiji ta'ala na taimakon mummunai sawa a da ko a yanzu in kaga taimakon Allah yayi jinkiri to ɗaya daga cikin sababba ne masu tarin yawa wanda suka sa yayi jinkirin ko dai mu mummunai bamu cika sunan mu na imani ba wanda shine sanadarin cin nasara to dan haka sai taimakon Allah yayi jinkirin zuwa ko kuma mun cika sharadin amma abin da yake faruwa ubangiji ta'ala na sanya karbo dan su a cikin mu a matsayin shahidai to sai kai din kafirai ya fada kan mu dan wane ya mutu a cikin ya zama shahidi ko wani daga cikin mu yana da laifi ubangiji ta'ala na sanya masa gata ya je tashin kiyama a wanke sai kafirai su kashe shi annan su cutar da shi sai masa hannu ɗaya ko ido ɗaya sai a wanke masa zulumin sa ranan tashin kiyama a mayar da idin ya shiga aljanna to wannan kuma hikimomi ne da Allah gurgudan yadda ya ga dama amma dai alƙawalin sa nan baya sabawa bayi shi subhanahu wataala innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahilil kafirina kai wa kafirai jinkiri karka da mu cewa sai an kashe su yau ko gobe karka ce sai an rusa su a yau ko gobe amhilhum ruwaida yi musu jinkiri dan kankanin lokaci ba za su kai labari ba duk da kaga Allah yana ba su dogon kwana suna saba masa suna kafirce masa ba gagarar Allah yayi ba suka yi ba zura musu ido ka gani lokacin su ya kusa karewa shine fa mahilal kafirin amhilhum ruwaida mahilal kafirin yi musu jinkiri amhilhum tawkidi ne na mahilhum din dai domin mahil a larabci fi'il al-amr ne haka amhil shi ma fi'il al-amr ne kamar da kai cewa nazzil anzil haka mahil amhil duk zai zanto ma'anar su ɗaya ne shine fa mahil al-kafirin amhil ruwaida a takaice wannan abin da ya kunshi waɗannan ayoyi kenan na wannan sura to ina ganin a takaicen daga cewa nan ya kamata mu dakata abinda muka faɗa zama dai Allah shi ba mu lada wanda muka yi kuskure ko tuntuɓe har sai Allah shi ya fi mana